Jama'a masu kallo da sauraron wannan gidan talabijin, tare da sallama yau ga muna a kasuwar baje koli wadda jihohin arewa maso gabashin Najeriya suka hada suke yi, kuma yau ita ce rana na mutan Borno, wato Borno Day. Akwai abubuwa na al'adu daban-daban wadda aka baje kolin su ma wadda za ku samu kawo muku, da kuma abubuwa wadda ake a wannan jiha na Borno din. Za mu zagaya da ku cikin kasuwar mu ku gane wa idon ku abinda mutan Borno suke da shi, abubuwan da Allah albarkace su da shi, da kuma al'adu na irin wannan ƙasa din, da dai duk wani abu da ya gibanci wannan jihar Borno. In Allah da za ku samu, kuma akwai ilmantarwa da nishadantarwa, don haka sai ku biyo mu a sannu a hankali saboda a sha wannan lagwada lafiya. Jama'a masu kallo, kamar yadda ku sani, tafkin Chadi tana nan jihar Borno, kuma ga muna a fagen kifi wadda ya fito daga tafkin Chadi. Amma na ku sami kyawun bayani, bari mu haɗa ku da sakataren kungiyar masu kifi na jihar Borno ya ƙara mana bayani a kan harka ta kifi. Ni ne sakatare na kungiyar kifi ta jihar Borno. Wannan ita ce kifin da muke samu a tafkin Chadi, wanda muke boda da Nigeria, Niger, Cameroon and Chad. Kuma mutanen Nigeria su ne mafi yawan masunta. Muna da masunta kusan 17,000 akan ruwa suna su. Kuma ana samun species kamar guda 19 a tafkin Chadi. Mostly kamar su, kaga wannan muna kiransa bargi. Ana samunsa da dama a tafkin Chadi. Sai kuma tarwada, wanda kowa ya fi sani, shi ma ana samu da dama a tafkin Chadi. Sai kuma wannan yauni, shi ma ana samun sa dama a tafkin Chadi. Wannan ɓarya ne, shi ma ana samun sa dama a tafkin Chadi. Wannan kifin, kafin a ce fitina ta Boko Haram, wato mu ne larger producer na irin wannan kifin. Ita ce kasuwa na Borno, ita ce kasuwa mafi girma a West Africa, inda a hada-hadan kifi ana yi a ko'ina. Kuma muna samu kifin da yawa, ana aikawa har kasan waje. To yanzu lafiya ta fara samuwa, kifin ma a fara kamata, shi yasa muka kawo shi kasuwa mu baje koli kowa ya gan shi. Yanzu kamar irin wayannan kifin akwai inda wuraren da ake samu bayan Borno? To irin wayannan kifin akwai inda zaka samu, amma ko da zaka same su sai ko lokacin damina. To lokacin damina ma ba lalle bane ka samu wannan kifin a ko'ina, sai dai a tafkin Chadi. Ita wannan a yauni din da kuma bargi. Su wannan ba lalle bane ka samu su a ko'ina. Amma kawai za su iya zuwa, mu ne shugabanni na masu kifi na jihar Borno. In ka je ba mu ga adireshin ku da za ku same. Gashi na ita ce Fish Producers and Marketers Association Borno State. A headquarter mu yana cikin tashan Baga a Maiduguri. Kasancewar yanzu ka san komai yana tafiya a waya da su. Haka. To yanzu in kana son a yi maka kai odin wannan kifi, ya za ka yi ka a same ku? Lalle a yanzu din we are not online. Amma very soon za mu shiga online, amma yanzu a cikin 'yan kasuwanmu akwai wanda za online, amma ita association din da kanta din ba ta shiga online ba. Amma yanzu ma masu sai da kifi ɗaya biyu haka suna online, za ka yi kasuwa ko daga ina, amma ita association din da kanta din ba ta shiga online ba. Amma very soon za mu shiga online, kuma za mu baza ko lima ko ina a ƙasar nan. Yana cikin tashan Baga. Opposite Federal Locus. Barakallah. Mun gode, Allah saka da masha Allah. Farfar jihar Borno shiga su kuma Allah ya sa mun sayi da mutanen daban-daban mun kira da su. Don kuna so su ji hira abubuwan da Allah ya yi cikin Borno da sai ku yi mutane kuma sai su yi baya ga nan kuma mun wuce fagen rawa da bare-bare zai kama na rawa na al'adu wanda suke da shi.
haka ni ba ku kuro ba idan kuna son ƙarin madara ko kuma irin ta rubuta mana nan sai Allah ya da za